أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إثرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم نبينا محمد وآله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Mana masu gode ma Allah tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komi da kaddarawa shi da yarda shi ya sake ba mu wata dama ta dawowa a ci gaba da wannan darasi namu na tafsirin alkur'ani mai girma wanda yake gudana a cikin al-mukhtasar fi tafsiril qur'anil karim daga nan markazin al-sheikh malam habibu labu rahimahullah a nan birnin maradi jamhuriyar nijar, wanda a yau muna 21 ga watan 1 shine watan al-muharram hijira 1448 wanda ya yi daidai da 6 ga watan 7 miladiya 2026. A yau kuma za mu gabatar da halaka ta 177. Mun fara karatu cikin sura ta 14 ita ce suratu Ibrahim. A karatun da ya gabata mun kwana ƙarshen aya ta 4, kenan a yau insha Allahu karatunmu zai fara farkon aya ta 5 faɗin Allah tabaraka wa ta'ala wa laqad arsalna Musa bi ayatina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa laqad arsalna Musa bi ayatina, haƙiƙa mun aiko Musa da ayoyinmu, ana akhrij qaumaka, da cewa ka hitar da mutanenka minas zulumati
daga duhwai ila nuri ya zuwa haske. Wa zakkirhum, kuma ka tunatar da su bi ayyamillah, da yinoni na Allah. Inna fi zalika, lalle cikin wannan la'ayatin akwai ayoyi likulli sabbarin shakur, ga dukkan mai yawan haƙuri mai godiya. Ma'ana wala qad ba'athna Musa, haƙiƙa mun aiko Musa, wa ayyadnahu bil ayati addallatu ala sidqihi, kuma da muka aika shi sai muka karwahe shi da ayoyi wa'anda suke nuni akan gaske shi, kamar sanda da kuma hannu da sauran kuma wasu ayoyi da aka bashi, wanda dai Allah ta'ala ya ce wala qad atayna Musa 9 ayatin bayyinat. Ka gani, to wa'annan duka su ne ayoyi ne wa'anda suke nuni akan gaske shi, amma na gaba wa'anda suka yi bayyana su ne wa'annan guda biyu: sanda wadda zai yadda ta koma maciji, da kuma hannu wanda in ya sa shi ka hamunta shi ya hido sai ya koma fari tas, alhali kuma ba ciyo ne ba gare shi. Wa annahu mursalun min rabbih, kuma lalle shi ya kasance abun aikawa daga ubangijin shi. Wa amarnahu, kuma muka umarce shi an yi khurija qaumahu, ya hitar da mutanen shi min al-kufri wal jahali, ya hitar da su daga kafirci da jahilci, domin kafirci da jahilci su ne duhwai. Kafirci duhu ne, jahilci duhu ne, shi yasa sai Allah ya kawo su jami'i. Kenan ashe bayan kahirci da jahilci akwai shirka, akwai biyar rai, dukkan su wannan duhu ne. Ilal iman wal ilm, ka kai su zuwa ga imani da kuma ilimi. Imani haske ne, ilimi haske ne. Wa amarnahu, kuma muka umarce shi an yi zakirahun bi ayyamillah, da ya tunatar da su da kwanuka na Allah. Kwanuka na Allah su ne ambata wata ni'ima daga cikin ni'imomin da Allah ya yi ma wasu mutane, ko kuma ambata wata tsirarwa daga cikin tsirarwa da Allah ya yi ma wasu mutane. To wannan su ne ake nihi da ayyamullah, ka tunatar da su allati an'ama alaihim fiha, wa'annan kwanuka na Allah wanda ya yi ni'ima gare su a cikinta. Inna fi tilkal ayyam, lalle cikin wa'ancan kwanuka dalalatun jaliyya, akwai dalilai wa'anda suke bayyana karara ala tauhidillah, akan kadaita Allah, wa azimi qudratihi, da girman cikakken ikon shi, wa in'amuhu alal mu'minin, da kuma ni'imar shi da yi akan mu'mini. Wa hadha ma yantafi'u bihi sabirun, wannan shine abunda masu haƙuri suke amfanuwa da shi ala ta'atillah, kenan akan da'a ga Allah. Ma'ana wa'anda suka yi haƙuri akan yi ma Allah da'a shine abinda suke amfanuwa da shi. Almudawamuna, masu dawama ala shukuri ni'amihi wa ala'ihi, kenan masu dawama akan gode ma ni'imomin shi subhanahu wa ta'ala, domin da ni'amihi da ala'ihi duka dai ni'imomi ne ake ni. Min fawaidil ayat, wasu daga cikin fa'idodi da muka samu cikin wannan ayoyi. Fa'ida ta ɗai, annal maqsada min inzalil qur'an, lalle manuha daga saukar da alqur'ani wal hidayah shine shiryarwa. Gane ko? Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nas min adh-dhulumati ila an-nur. Gane ko? To babban manuha ta saukar da alqur'ani shine mi shiryarwa. Gane ko? Domin hatta sauƙaƙe alqur'ani da ubangiji subhanahu wataala yayi mana, ta yadda ka iya ka karanta shi, ta yadda ka iya ka hardace shi, duka saboda mi, saboda shiryarwa ne da tunatarwa. Wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Ubangiji subhanahu wata'ala da ya sauƙaƙe alqur'ani, ya sauƙaƙe shi ne dan tunatarwa, ta yadda mutum zai yi tsaye yana tunatar da mutane. To kuma Allah ya sauƙaƙe mai haddace alqur'ani, sai zanki zubo ayoyin alqur'ani, ba sai ya ɗauki littafi ba ko takarda yana diba. Wannan ba sauƙi ne ba.
sauƙi ne wannan. To don haka Allah subhanahu wa ta'ala manuhar sabkar da alkur'ani shine shiryarwa bi ikhrajin nas ta hanyar hitar da mutane min zulumatil batil daga duhwai na ƙarya ila nuril haqqi zuwa haske na gaskiya. Fa'ida ta bi da ayu suka bamu irsalur rusul, aiko manzanni yakunu bi lisani aqwamihim wa lughatihim, yana kasancewa da halishan mutanensu da kuma yarensu. Kenan manzannin da duk aka aika zuwa wasu mutane da halishan mutanen suke magana da yaren mutanen suke magana, da sun ce kala suna gane me suka ce, li'annahu ablagu fil fahmi anhu, dan wannan shi ya kai kololuwa cikin su fahimta daga su annaba da manzanni. Domin idan aka aika manzo da wani harshe nashi daban daga harshen mutane, to ba za su saurin fahimtar shi ba, tunda sai ya nemo mai tarjama masu zuwa harshensu. Amma da zai ce mutane ku saurara, kowa ya ji miyaci, gane ko fa yakunu ad'a lil qabul wal imtithal. To sai zan shi yahi kira, shi yahi kaiwa ga karaba sakon da yazo da shi da kuma aiwatar da sakon da yazo da shi. A lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana balaraben shi kuma ya aiko shi cikin larabawa, ko da ya zo da manuhoshi sun gane, da ya ce ƙulu la ilaha illallah tuflihu, duk larabawa sun gane me yake ni, mun gane ko? Don haka kai tsaye sai suka ba da amsa a ja'alal alihata ilahan wahida, saboda mi sun gane me yake ni, mun gane ko? To amma inda wani bahaushe ne ya zo ya ce ma laraba, kai ko faɗi la ilaha illallah za ku samu rabu, sai a fara wanga dibo ga ya ce wai me yake nihi wanga, mun gane ko? Amma sun gane tas abin da yake ni, suka ce yanzu duk wa'anga allolin gumakan da ke gare mu ya maida su Allah guda, kai wannan abin mamaki ne. To kun ga kenan amfanin aiko kowane manzo da harshen mutane shi, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumi, haka Allah ya ce. Fa'ida ta uku, wasifatur rusul, aikin manzanni ta khallasu fi irshadin nas, aikin manzanni yana takaituwa ne cikin shiryar da mutane wa qiyadatihim, da kuma jagoranta su lil khuruj min az-zulumati ila nur, dan su hita daga duhwai su koma zuwa ga haske. Wanga shine aikin manzanni. Dan haka duk wanda zai bi manzanni, duk wanda zai koyi da manzanni, shi ma aikin shi kenan. Allah ta'ala ce wa idh qala Musa liqaumihi idhkuru ni'matallah, وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. الله تبارك وتعالى وإذ قال موسى لقومه كأنبت لوكتين دا موسى يتيم متانيشي اذكروا نعمة الله عليكم، ku tuna ni'ima Allah da ya gare ku, iz anjakum min ali fir'auna, a lokacin da ya tserar da ku daga mutanen fir'auna, ya sumunakum su al'azabi, suna ɗanɗana muku mugunya azaba, wa yuzabbihuna abna'akum, kuma suna yayyanka ɗiyanku maza, wa yastahyuna nisa'akum, suna rayar da ɗiyanku mata. Wa fi dhalikum, cikin wancan abun da ya same ku, bala'un min rabbikum azim, akwai jarauta mai girma daga ubangijinku. Mana wa dhkur ayyuhar rasul, ka ambata ya kai wannan manzo, hina imtathala Musa amra rabbih, lokacin da annabi Musa
ya aikata umarnin ubangijin shi na ya tahiya gargaɗi mutanen shi ya hitar da su daga duhai zuwa ga haske kamar yadda aya ta yi nuni. To ya tashi ya tsayu ga aikata wannan umarni. Faƙala li qaumihi, sai ya ce ma mutanen shi min bani isra'ila, na banu isra'ila, mudhakkiran iyahum bi ni'amillahi alaihim, yana mai tunatar da su da ni'imomin Allah da ya gare su. Ya qaum, ya ku mutane na, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'ima Allah da ya gare ku, hina anqadhakum min ali fir'auna, lokacin da ya tsamo ku daga mutanen fir'auna, wa sallamakum min ba'sihim, ya tserar da ku, ya tsamo ku daga azabarsu da uqubarsu. Yudhiqunakum sharral azab, azabarsu da uqubarsu ne suna dandana muku sharrin azaba. Haithu kanu yudhabbihuna abna'akum adh-dhukur, lokacin da sun kasance suna yayyanka ɗiyanku maza. Hina hatta la yuladu fikum man yastawli ala mulki fir'aun, ta yadda har bai kasance ba an haihuwa daga cikin ku wanda zai samun cin galaba akan mulkin fir'auna, wanda zai zama ya rinjaye mulkin fir'auna. Tunda wannan yayyankawai a lokacin da fir'auna ne sashen bokaye suka fassara mushi cewa lalle za a haihi wani ɗa cikin banu isra'ila zai zan dalilin ta da mulkinka. Tun da dai aka ce ɗa, to shi kenan sai ɗarmini ya to shi kuma wannan ɗan ya ƙara rayuwa, ɗa namiji dai ya ƙara rayuwa a cikin banu isra'ila. Yasa doka duk lokacin da mace ta haihu ɗa namiji, tana haifar shi take yanke a kama shi a amshe shi da gare ta a yanka shi. Don Allah, cikin wannan ba akwai ukuwa ba da azaba? A ce mace ta ɗauki ciki wata 9 tana ta wahala, ta zo gillaji na naƙuda, ta haiho ɗan, tana dibin kamar ta samu lahiya, ta warke, kuma a ɗauke ɗan a tahi a yanke. Ai wannan ƙarshen azaba kenan, wata dalilin ta rasa ranta kenan. To haka nan fir'auna ya ci gaba da yi, saboda mi? Ai sai ɗa namijin ya rayu ya girma zai iya ja ya kwace mulkin. To ba a bar shi ba ma ya rayu, ran da ya duro duniya ran na ya barta, kawai dan dai mulkin shi ya tabbata. Amma sai Allah ya gwada mashi kasawa shi a cikin wannan lokaci, a cikin wannan yanayi. Shi ya kasance shi annabi Musa an haihe shi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsirar da shi. Ba haka ba, ya dawo shi fir'auna a gidan shi aka rene shi. Kaga wannan duka suna gwada maka akwai Allah. Tunda in wannan tsarin da wannan tsaron in ba Allah ba mahalicci, ba wanda zai iya yi shi. Kuma shi ke ƙara sa maka cikakken imani da yaƙini cewa alƙur'ani magana Allah ce. Domin in mutum zai iya tsara wanga abun kuma ya tafi daidai, sai ka gano nan an rago kaza, amma bi kissa ka gani aka kare ta zaka tana ta ya daidai da daidai. To kenan yazan suna wannan, suna yayyanka ɗiyanku maza, wa yabquna nisa'akum ala qaidil haya, amma suna barin ƴaƴanku mata akan kaidi na rayuwa, kenan a cikin kukumi da dabaibayi na rayuwa, li idlalihinna wa ihanatihinna, don kaskantar da su da wulakantar da su. Su ma kenan 'ya'yan mata da aka bar muku, wai ba dan ba su samu 'yanci da walwala, kamar matsayin bayi suke a wurinsu. wa fi af'alihim hadhihi, ku sani cikin ayyukansu wannan ikhtibarun lakum, akwai jarabta gare ku, asimun mai girma ala sabari akan hakuri. Gane ko? Domin a ce an yi ma haka ko ana yi maka haka kuma kana rayuwa, to dole jarabta ce ka fada cikin ta babba. Gane ko? Shi yasa lokacin da annabi Musa kuma ya zo yana irin wannan wa'azi yana tunatarwa, kuma sai Fir'auna ya sake mai da irin wannan dokai. Sai ne suke kawo koke
qalu ubina min qabl an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. An cutar da mu kayan ka zo, bayan ka zo mu kuma gashi na ana cutar da mu. Ya annabi Musa ya ce musu qala asa rabbukum an yuhlikakum an yahlika aduwakum wa yastakhlifakum bil ard fa yanzur kayfa ta'malun. Kenan ma'ana su yi hakuri, ku yi hakuri, ta yi ubangijinku zai halakar da makiyanku, ku ya halifantar da ku ya gabi za ku yi. To kenan kaga sun yi hakuri akan wannan ainihin jarabta, fakafa'akumullahu ala sabrikum, sai zan Allah ya maida maku sakamako akan hakurinku ala hadhal bala, akan wannan bala'i bi inqadikum min ba'si ali fir'auna, ta hanya Allah ya tsamo ku daga wannan uquba da azaba ta mutanen fir'auna. Na'am. wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa idh ta'azzana rabbukum, haka ka ambata lokacin da ubangijinku ya yi sanarwa la in shakartum, hakika in har kuka gode la azidannakum, wallahi tabbas zan kara muku, wala in kafartum, kuma hakika in har kuka kafirce inna azabi la shadidi, lalle azaba ta tabbas mai tsanani ce. Ma'ana wa qala lahum Musa, kuma annabi Musa ya ce musu udhkuru, ku tuno hina alamakum rabbukum ilaman balighan, ku tuno lokacin da ubangijinku ya sanar da ku sanarwa wadda take ta kololuwa, cewa la in shakartumullaha, hakika tabbas in har kuka gode ma Allah, alama an'ama bihi alaikum, akan abin da ya ni'ima da shi gare ku, min tilkan ni'amil madhkura, na daga wa'ancan ni'imomi da aka ambata, la yazidannakum alaiha, hakika tabbas zai kara muku akanta, min in'amihi wa fadlihi, daga cikin ni'imomin shi da falalashi. Wala in jahadatum ni'amahu alaikum, to kuma hakika ku sani in har kuka yi musun ni'imomin shi da ya gare ku, walam tashkuruha, wa ku gode mata ba, fa inna azabahu la shadidun, ku sani lalle shi azaba shi mai tsanani ce, liman yajhadu ni'amahu, ga duk wanda yake musun ni'imomin shi wala yashkuruha, bai gode mata. Kenan aya tana kiran mu ya zuwa gode ma ni'ima Allah subhanahu wa ta'ala, saboda gode ma ni'ima Allah tabaraka wa ta'ala da yima kowace ni'ima ce daga cikin ni'imomi, to tana ƙara ni'imai. Shi yasa magabata ke cewa ku dabaibaice ni'imar da Allah ya muku da godiya, saboda ita godiya da baibayi ne ga ni'ima, tana tsayawa nan inda aka yi ta inda an gode ma Allah. Amma shi butulci yana kore ni'ima, butulci yana sa ni'ima ta wace, butulci yana sa ni'ima ta gushe daga ma'abucin ni'ima. To kaga shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya waka sanarwa ga duk duniya, kowa ya sani ga sakamakon godiya ga ni'ima, ga kuma sakamakon yima ni'ima Allah butulci. Na'am. Wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'a fa inna Allaha laghaniyyun hamid. Allah ta'ala ya ce wa qala Musa, kuma annabi Musa ya ce in takfuru, in haka kafirta, antum wa man fil ardi jami'an, ku da wanda ke cikin ƙasa baki ɗai, fa inna Allah la ghaniyyun hamid, lalle Allah hakika mawadaci ne kuma abun yabo ne. Kenan wa qala Musa li qaumihi, kuma annabi Musa ya ce mutanen shi, ya qaum, ya ku mutane na, in takfuru, in hakkuka kafirce, antum ku, wa yakfuru ma'akum jami'u man fil ardi, tare da ku duk wanda ke busa bayan ƙasa ya kafirce, kenan ma'ana ya butulce ma Allah, fa dararu kufurikum ya'udu alaikum, to ku sani cutar kafircin ku tana komawa ne akan ku. Fa inna Allah ghaniyyun bi nafsi, saboda lalle shi Allah mawadaci ne ga kanshi, kenan ya wadatu da kanshi,
mun gane ko mustawjibul hamda bi zatihi wanda ke wajabtar da yabo ne ga zatin shi kenan shi kan shi ya wadaci kan shi kan shi ya wajabtar ma kan shi yabo kenan bai bukatar wata wadata daga wurin kowa bai bukatar yabo daga wurin kowa gane ko shi kan shi ya isa yabon da ya yi makan shi ya isa mun gane ko kenan duk abin da muke yi na yabo gare shi a'a maimaitawa ne muke yi da kuma fadanci da muke yi wurin shi ya biya mana bukatocinmu amma ba dan yana neman ba mu yabe shi dan darajar shi ta daukaka ko mu gane bambancin ba yau dan adam in ka yabe shi ji yake ka kara mai daukaka to shi ubangiji subhanahu wataala yabon da yayi makan shi ya wadace shi ubangiji subhanahu wataala cikin komi wadatar da yayi makan shi ta ishe shi gane ko dan haka la yanfa'uhu imanul mu'minina dan haka imanin mu'mine bai amfanar da shi kai mumini da kai imani da Allah kaka zanki tunanin cewa kana ma Allah wani amfani kaka zanki tunanin kana aika wani amfani ne zuwa ga Allah saboda ka yi imani da shi gane ko amma a yau mai mulki in ka yarda da shi ka yabe shi kana amfanar da shi ko dan siyasa ko ba dan siyasa ba mai mulki in ka ce ka yarda da shi kana amfanar da shi idan ka yabe shi ka yabi mulkin shi kana amfanar da shi shi yasa yake neman jama'a to shi ubangiji subhanahu wataala ba haka ne ba gane ko imanin ka da kai da shi kenan bai amfanar da Allah da komi wala yadurruhu kufrul kafirin haka kafircin kafirai butulcin kafirai bai cutar da ubangiji subhanahu wataala yana shi Allah subhanahu wataala ya sha bamban da mutane mulkin Allah subhanahu wataala ya sha bamban da mulkin sauran mutane na'am alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum qaumi nuhin wa 'adin wa thamud والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alam ya atikum naba'ul ladina min qablikum shi labarin wa'anda suke gabaninku bai zo muku ba aw bi nuhin sune mutanen annabi nuhu wa adin da adawa wa samud da samudawa walladina min ba'dihim da wa'anda suka zo daga bayansu la ya'lamuhum illa Allah ba wanda ya san su sai Allah subhanahu wa ta'ala ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu faraddu aydiyahum fi afwahihim sai suka mai da hannuwansu a cikin bakunansu wa qalu suka ce inna kafarna bima ursiltum bihi lalle mu mun kafirce da abin da aka aiko ku da shi wa inna kuma lalle mu lafi shakkin muna cikin shakku mimma tad'una na ilaihi daga abin da kuke kiran mu zuwa gare shi muribe mai abuka mu cikin kokanto ma'ana alam yaji'kum ayyuhal kuffar ma'ana shi ya ku annan kafire bai zo muku ba khabru ihlakil umamil mukaththiba min qablikum labarin halakar da al'ummomi wa'anda suke masu ƙaryata a gabaninku su ne qaumu salih mutanen annabi salih wal umamul ladina ja'u min ba'dihim kenan qaumu nuhin wa adin kenan qaumu nuhin mutanen annabi nuhu wa adin da adawa qaumu hudin mutanen annabi hudu
wa thamud da thamudawa qaumu salih mutanen annabi salih. in gane ko kenan wa'ancan da Allah ya zano su ne nan ya ƙara hiddowa. kenan mutanen annabi nuhu, sai adawa mutanen annabi hudu ne su, kamar yadda Allah ya ce wa ila adin akhahum huda ko. sai samudawa su mutanen annabi salih ne, wa ila samuda akhahum saliha. kenan su an aika annabi salihu zuwa gare su. wal umamul ladina ja'u min ba'dihim, da al'ummomi waɗanda suka zo bayan su, kenan ina irin mutanen annabi shu'aibu, annabi lutu, annabi ibrahim, ga sunan dai waɗanda sun zo bayan su. wa hum kathirun, su da yawa ne, la yuhsa adaduhum illa Allah, ba wanda ya kididdige lissahin su da adadin su sai Allah subhanahu wataala. atatum rusuluhum, dukkanin su dai manzannin su sun zo musu bidalailil wadiha, da dalilai wanda suke bayyana karara, tun daga annabi nuhu har zuwa sauran annabawan da suka zo bayan shi. to dukkan kowane annabi ya zo da hujja bayyana karara wadda take gwada cewa daga Allah ne, Allah ya aiko shi. amma maimakon su yarda, ina sai suka kiya. wa wada'u aydiyahum fi afwahihim ghaddina ala asabi'ihim min al-ghayz ala ar-rusul, suka aza hannuwansu ga bakinsu, suka aza hannuwansu ga bakunansu, suna masu cizon 'yan yatsunsu saboda hushi da tsananin hushi da tsananin ƙiyayya da gaba akan manzanninsu. kenan manzannin da aka aika musu, saboda tsananin gabarsu da ƙiyayyarsu da su, har suna cizon hannu, suna cizon 'yan yatsu. faƙalu li rusulihim, sai suka ce manzanninsu, inna kafarna bima ursiltum bihi, lalle mu mun kafirce da abin da aka aiko ku da shi. wa inna lafi shakkin, kuma lalle muna cikin shakku, kuma lalle mu muna cikin shakku. ba'ithun alar riba, wanda yake tura mu akan kokanto, mimma tad'una na ilai, daga abin da kuke kiran mu zuwa gare shi. ma'ana suna tababa, suna daddar, suna inda game da abin da manzanni suka ce an aiko su da shi daga Allah. kenan tun da haka ne suna shakku, ba su yarda ba su sakankanci ba. qalat rusuluhum أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. Allah ta'ala ya ce qalat rusuluhum, sai manzanninsu suka ce a fillahi shakkun, shi game da Allah ke da shakku da kokanto. fatiris samawat, Allah shine makagen halittar samai wal ard da ƙasa. yad'ukum, yana kiran ku li yaghfira lakum min dhunubikum, dan ya gafarta muku daga cikin zunubanku. wa yu'akhirakum, kuma ya jinkirta muku ila ajalin musamma, ya zuwa wani lokaci abun ambato. qalu, sai suka ce ina antum, ai ba kasance ba ku illa basharun mithluna, face mutane ne kwatankwacin mu. turiduna an tasudduna amma kana ya'budu abauna, kuna nihin ku kange mu daga abunda uwayenmu suka kasance suna bauta ma. fa'tuna bi sultanin mubin, to dan haka ku zo mun da hujja bayyananna. ma'ana qalat lahum rusuluhum raddan alaihim, gane ko, sai manzanninsu suka ce musu, suna masu maida musu raddi akan ce wasu, wa inna lafi shakkin mimma tad'una na ilaihi murib, suna cikin shakku ga abin da suke kiransu zuwa gare shi na a kadaita Allah shi kadai da bauta. to kaga nan ba wurin kyalewa ne ba, mun gane ko, saboda wurin tauhidin Allah
ba a kyale shubha, ba a kyale wani wanda da ya ja in ja da shi. Kai tsaye manzannin suka ce don su mai da masa raddi, a fi tauhidillahi wa ifradihi bil ibadati shakkun, shi yanzu cikin kadaita Allah da tauhidin shi da kadaita shi da ibada ke da shakku? Cikin a kadaita Allah da abota mai shi kadai nan kuke da shakku? wa huwa khaliqus samawati, alhali shine mahalicin sammai, wa khaliqul ardi, kuma shine mahalicin ƙasa. Dan mi ba ku shakku ba cikin halittar sama, dan mi da ba ku shakku ba cikin halittar ƙasa? Ai dukkan kafiri Allah subhanahu wa ta'ala ne in ka tambaye su mana khalaqa samawati wal ardi la yaqulunna Allah. Ko in ka tambaye su wa ya halicci sama da ƙasa za su ce ma Allah ne. To amma wajen to a kaɗaita shi da bauta kuma sai ku yi shakku. Yana shine wanda ya halicci sama da ƙasa, wa mujidahuma kuma wa mujiduhuma kuma shine wanda yake mai samar da su ala gairi misalin sabiq, ba akan wani misali ba da ya gabata. Ma'ana ba ga wani ba Allah ya ɗauki sambarin halittar sama da ƙasa. Mun gane ko? Ba model ba Allah ya amso daga wani, ba plan ba Allah ya amso daga wani, kamar yadda yau kai kana gidanka ta hanyar plan din wani ko. To shine Allah ta'ala yake cewa ya halitti sama ya halitti ƙasa ba tare da wani misali da ya gabata. Babu wani wanda ya taba halittar sama ko ƙasa balle Allah ya kwaikwaya daga gare shi. To don haka kenan kakku yi shakku game da wanda ya yi irin wannan halittar wadda take mai burgiya, kuma ba tare da ya ɗauko samfani ba, ba tare da ya ɗauko modala ba ko bulan daga wani. Ya da hukum ilal imani bihi, kuma sannan shi Allah ne yana kiran ku zuwa ku yi imani da shi, liyamhu ankum min dhunubikum sabiqa, kawai dan ya shahe daga cikin zunubanku, ya shahe muku daga cikin zunubanku da suka gabata. Allah da yake kira mu yi imani da shi dan ya gafarta mana zunubanmu. Kai Allah mai rahama ne, kuma Allah yana son mu da rahama. Diba ya ce ka zo ka yi imani da, in ka yi imani ne zan yahe ma zunubanka da gai. Can kila kayo bautar wani Allah ka haɗa tare da Allah, ko kuma baka bauta ma Allah ba, kwata-kwata bautar wani kake yi. Ya ce zo ka yi imani, in ka yi imani zan yahe maka. Ba komi ne ba dan ka yi bautar wani matsayin kishiya gare ni. Kai kana iya haka nan ɗan adam? Da baya ka iya haka, akwai wahala. Wa yu'akhirukum, kuma yana kiran ku dan ya jinkirta muku, ilahini istifa'ikum li ajalikum al muhaddada fi hayatikum ad-dunya. Kenan ya jinkirta muku, ya kyale ku har zuwa lokacin cikawa ga ajalinku wanda aka yanke muku, aka iyakance muku a cikin wannan rayuwar taku ta duniya. Ma'ana duk irin tabargazaka, duk irin shirmanka, duk irin kafirci da butulci da kake ma Allah subhanahu wa ta'ala, adadin nan da ya iyakance maka to ba zai rage ma ba. In gane ko? Wai akhirukum, ya jinkirta muku har zuwa wannan ajali. In ba wannan ba, inda ubangiji subhanahu wata'ala kamar mu ne mutanen mu, ai da dama wasu kayan lokacin sai za ka yi ta sabke su. Di ba wani tun da ya rayu ya zan baligi bai taɓa yi ma Allah sujada ba. Kai shi bai yarda ma da akwai Allah ba, kuma ubangiji subhanahu wata'ala ya kyale shi yana ta rayuwa. Me yasa? Akwai inda ya ce sai ya kai can, to kuma sai an kai can sannan ya kashe shi. To in kamar mu ne abun yake ga hannunmu, za zaga ji kayi wanga habatun da ya zan dan banza a sauke mini shi, a hidda shi ko bai da amfani cikin bayi. Waccan tun da ta zan yan banza a hidda ta kawai, ba ta da amfani cikin bayi, amma sai a kyale ta ta yi ta sharkoliyarta, lokaci bai yi ba. Ila irin wannan ma sai a samu jarraba, Allah ya musu tsawon rayuwa. Ku da kanku bayi sun dame ku, kuna Allah da dai su tafi su bar kuma ku samu lafiya. Mun gane ku? To ubangiji subhanahu wata'ala ya jinkirta ne har zuwa su cika
lokacinsu wanda aka iyakace musu a cikin wannan rayuwar duniya. Alat lahum aqwamuhum, sai mutanen suka ce musu lastum illa basharan mithluna. Kenan lokacin da suka maida musu ga amsa kuma sai suka ƙara maido wata shubha. Ko ka gane ba? Saboda shi kullum wanda bai yi imani ba kullum cikin shubha yake. Can sun ce abinda suka kawo suna cikin shakkun shi, yanzu su sun ba da amsa an wanke wannan. Duk mai hankali ya gane bai kamata ba a yi shakkun Allah, a yi shakkun tauhidin Allah cikin wanga bayani ko? Saboda in ka yi shakku cikin kaɗaita Allah da bauta, to ka yi shakku cikin halittar sama da ƙasa, anya Allah ya halice su. To in ka kawo wannan shakku sai a ce ma to kawo wanda kake tunanin ko shi ne, to nan ne za ka babu hitar ladhi kafar, nan za ka ɗimauciya. To yanzu da suka ga nan ne babu, sai suka sake kawo wata shubha ko suka ce in antum illa basharun mithluna ko ai ku mutane ne irin mu. Wagga shubha ce, saboda yanzu duk jahilan da ke nan tare su ce yau ka gani yau mutane za su ce kuma Allah ya aiko su. Kai haka nan ne mu ma ba mu yarda ba, yau mutum Allah zai aikowa. Kai kahiri. Qalat lahum aqwamuhum, sai mutanen suka ce musu lastum illa basharan mithluna, ai ba kasance ba face kuma mutane ne irin mu, la mizata lakum alaina, babu wani bambanci, babu wani hihiko gare ku akan mu. Yadda muke mutane haka kuke mutane, muna cin abinci kuna cin abinci, muna taya kasuwa kuna taya kasuwa, muna kwana kuna kwana, muna rishin lahiya kuna rishin lahiya. Don Allah wannan ba sai ya saurin kama kwakwalwar jahili ba. Ce to kuma dan me zai dawo ya ce shi Allah ya aiko shi, alhali yadda nike mutum haka shi ma yake mutum. Shine ma'ana babu wani hihiko gare ku akan mu. Turiduna sorfana an ibadati ma kana, kuna nihin ku kautar da mu, ku juyar da mu daga bauta abinda ya kasance an ibadati ma kana ya abudu aba'una. Kawai manuhakku ku kautar da mu daga bauta abinda uwayenmu suka kasance suna bauta ma. Kaga sun kawo shubha mai ƙarfi wadda nan dai masu saurare za su ji wannan. To don haka za mu gani shi su manzannin sun kyale musu, sun kyale sai haka nan haka nan, ba su kyale su. Bayan sun kawo wannan shubha sai kuma suka karo wata, suka ce fa'atuna bi hujjatin wadiha, to ku kawo mana hujja bayyana karara ta dullu ala sidiki, kuma wadda take nuni akan gaskiya ku fi ma tad'unahu, cikin abin da kuke da awashi min annakum rusulun min Allah ilaina, nace ku manzanni ne daga Allah zuwa gare mu. Ai mu ba mu gani ba, ba mu ga lokacin da Allah ya aiko ku ya ce ku tayi wurin mu. To ina wata hujja bayyana na karar wadda ke gwada Allah ya aiko ku zuwa gare mu. To kaga sun sa shubha cikin jama'a, gane ko? Kenan dole a ga ya za a warware wannan shubha. To da yake shafi ya kare sai mu ga fawaidul ayat. Ina ce min fawaidul ayat, wasu daga cikin fa'idodi da muka samu cikin wannan ayoyi. Fa'ida ta ɗaya, min wasa'ilid da'awati tadhkiril mad'uwin bi ni'amillahi ta'ala alaihim. Daga cikin salo na da'awa, daga cikin ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga Allah, tunatar da wa'anda ake kira da ni'imomin Allah da ya yi musu. Ko mu gane ba, idan kana son ka kira mutane sai zama abuta dukiya ne, to abin da zai sa su yi saurin yarda da wannan abin da kake kiran zuwa gare ka tunatar da su ku fa Allah ya yi muku ni'ima ta dukiya. Wannan dukiya Allah ne ya yi muku, da Allah ya yi muku don ku gode mai ne ku kama bautar shi, to su hi gane ka, su hi fahimta ka. Haka in mai mulki ne ko masu mulki, sai Allah ya muku ni'ima da Allah ya baku mulki, Allah ya maka ni'ima da Allah ya baka mulki. To wannan ni'ima da Allah ya maka don ka gode mishi ne, ka bauta mishi. Haka nan in mai ilimi ne,
kenan daga cikin salo na da'awa ana tunatar da mutane da abun da Allah ya yi musu na wata ni'ima. Gane ko? Dan haka annabi Musa sai ce ya ku mutane ku tuna ni'imar Allah da ya yi muku a lokacin da ya tsirar da ku daga mutanen Fir'auna. Yanzu duk wanda aka yi abun tare da su da wanda labari ya zo musu sun gane lalle babban ni'ima ce wannan, kuma wanda Allah da ya muna wannan ya cancanci mu gode mai mu bauta mai shi kadai. In kana da ilimi aka ce ka tuna ni'imar Allah da ya maka da ya tara ma ga ilimin ko na addini ko na boko na duniya, to kai da kanka za ka shiga cikin da za ka ce lalle Allah ya muni ni'ima saboda wannan ilimin ba ni kadai ne ba na tara ma kaina shi, akwai taimakon Allah a ciki. To hakan dukkan wasu ni'imomi daga cikin salon da'awa, salon kira, ana tunatar da mutum da ni'imomin da Allah ya gare shi, khassa in kana zalika murtabitan bi ni'matin kabira. Keɓance ma in ya zan wannan abun ya ɗauru da wata ni'ima babba, kenan in ya zan mutunan an mai wata ni'ima daga cikin ni'imomi waɗanda suke manya-manya kamar wanga da muka buga misali, kaga ilimi ni'ima ce, babban ni'ima. Haka mulki babban ni'ima ce, haka dukiya babban ni'ima ce. Gane ko? To kaga waɗannan manya-manyan ni'imomi ne. In kana son ka ja hankalin mai mulki ka tunatar da shi da wanga mulki da Allah ya baku, Allah yana dibin me za ku yi, Allah yana son ku gode mishi, Allah yana son ku bauta mishi, Allah yana son ku haɓaka addini shi, ku taimaka ma addini shi. Alhaji wagga duke ko hajiya wagga duke da Allah ya baki, Allah yana kallon me zaki yi ma addini shi. Ya kai ki taimaka dan addini ya ci gaba, ya kai ki gina masallaci, ya kai ki gina makaranta. Alhaji Allah yana kallon ka. To wannan tunatarwa ta shiga zuwa gare shi da ka yi zanki wata tunatarwa daban wanda ba ta da alaka da wata ni'ima da Allah ya mushi. Shi ne kawo misali mithlu nasri ala aduwin, kama cin nasara akan wani maki, au najatin min, ko tsira daga gare shi. sai ka tuno yadda Allah ya tsirar da kai daga mutane kaza. Yanzu don Allah wanda Allah ya tsirar da shi daga yan kidnapping, yanzu don Allah in ka zo kai mai wa'azi don Allah ka tuno ni'imar da Allah ya ma radda yan kidnapping suka kame ka, alhaji ka tsira, habba shi da kanshi zai tuno Allah ya mashi ni'ima. Ya Allah ya mashi ni'ima, gaban shi an kashe wasu, sannan kuma zaman da yi zama ne na ukuba da azaba. Sai an ga dama a baka abinci, sai an ga dama a baka ruwa. Ka gani ba karamar ni'ima ce ba. To ka tuno da Allah ya tsira da kai, ki tuno da Allah ya tsira da kai, da kai mai wazi zai ce kwarai gaskiya Allah ya cancanta, kuma ya na yarda Allah ne. Mun gane ko? Kuma na yarda akwai Allah, saboda duk wanda ya shiga wannan hali babu abun da zai iya tsere da shi sai Allah. Ƙarhin shi ko dubara shi ba ta tsere da shi, balle a ce kudin shi nawa ke da kai an amsha kudin kuma shi bai tsira ba. An gane ko? Kenan sai Allah zai tsere da shi. To kaga wannan ne tsira ne daga ainihin wani maki ko kuma samun galaba a kan shi. Fa'ida ta bi min fadlillahi ta'ala, yana daga falal Allah ta'ala annahu wa'ada ibadahu muqabalata shukrihim bi mazidil in'am. Allah yayi ma bayan shi alƙawari maimakon godiyarsu da suka yi, to da shi kuma zai yi musu ƙari. Kenan abin da ke fuskantar godiyar da suka yi mishi shine ya yi musu ƙari. Allah ya yi alƙawari la in shakartum la azidannakum. Wa fil muqabil, cikin abin da ke huskanta, fa inna wa'idahu shadidun liman yakfuru bi. Wa'idin shi ma'ana azabar shi da ukubar shi mai tsanani ce ga duk wanda ya ma Allah butulci. Fa'ida ta uku, kufrul ibadi, kafircewar bayi, la yadurru Allah albatta, bai cutar da Allah da daya. Gane ko? Don haka in ka yi kafirci ka kai diman Allah ka cutar, a ko kaɗan Allah bai cutuwa. Shi yasa hadisi kudus ya ce
ya ku bayina da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljannunku ku kasance bisa fajirci da lalacewa da kahirci kamar zuciyar guda daga cikinku ya zan duka zuciyarku irin ta shaidanci. Allah ta'ala ya ce wannan bai tauye komi cikin mulki na. Haka ya kasance da na farkonku da na ƙarshenku mutanenku da aljannunku su zan tsoron Allah su kama zuciyar mutum guda daga cikinku a ce dukkan duniya mutanenmu da aljannunmu na farko da na ƙarshe mu kasance tsoron Allah mu irin zuciya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka muke. Ya ce wannan bai ƙara komi cikin mulkin Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan wannan dan Allah ya gwada cewa amfanin gare mu ne yake komawa ko kuma cutar gare mu take komawa ba gare shi ba subhanahu wa ta'ala. Kama anna imanahum la yudifu lahu shay'an, kama yadda lalle imanin bayi bai ƙara ma Allah komi fa huwa ganiyyun hamidun bi zati. Shi dai Allah mawadaci ne abun yabo da zatin shi. Kenan shi kankan shi ya wadaci kanshi, shi kankan shi ya yabi kanshi. Dan haka bai jiran komi da gare ka. Duk abin da ka yi na yaban Allah, duk abin da muka yi na yaban Allah, to mu ne ke samun amfani ba Allah ba ne subhanahu wa ta'ala ke samun amfanin abin, saboda muke samun lada. Gane ko? Da sai mi قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Allah subhanahu wa ta'ala ce qalat lahum rusuluhum, sai manzannin su suka ce musu inna hanu illa basharun mithlukum, lalle mu ba mu kasance ba face mutane ne kwatankwacin ku, walakin Allah, sai dai Allah ya munnu ala man yasha'u min ibadi, yana yin baiwa akan wanda ya ga dama daga cikin bayin shi. Wa ma kana lana, kun bai yiwa gare mu an na'tiyakum bi sultanin, mu zo muku da wata hujja illa bi idhnillah, sai da izinin Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, kuma ga Allah ne mu'mine suke dogara. Ma'ana qalat lahum rusuluhum, sai manzannin su suka ce musu raddan alaihim, dan mai da raddi gare su akan ce wasu in antum illa basharun mithluna, ko ce wasu ai ku mutane ne kwatankwacin mu. Kaga ita ma wannan shubha ba a kyale ta, mun gane ko? Saboda in aka kyale ta kama kwakwalwa take yi. Yanzu sai suke ba su amsa, suka ce masu lasna illa basharan mithlukum, lalle mu ba mu kasance face mutane ne kwatankwacin ku, fa nahnu la nunkiru mumathalatakum fi zalika, lalle mu ba mu musun cewa lalle mu kwatankwacin ku ne cikin haka, cikin cewa mu mutane ne, duk abinda mutane ke yi muna yi, wanda yake yana da alaka da mutuntaka, muna ci muna sha muna tahiya kasuwa muna kwana muna mantuwa da sauransu ne. Suka ce haka nan ne, walakin la yalzamu min tilkal mumathalati al mumathalatu fi kulli shay, sai dai bai lizimtawa daga wancan kamancece ne da muka yi da ku ya zama yi kamancece ne da ku cikin dukkan komai. Gane ko? Cewa manzanni da annabawa mutane ne, dan haka mutane ne irin mu, amma ai ba cikin komi ba. Ai kaga ko annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce ya gaya masu shi mutum ne irin shi, ai ma sai da ya kawo inda ke da bambanci. Kul inna ma ana basharun mithlukum, sai ce yuha ilayya. Mun gane ko? Ka ce abin da kaɗai niki, ni mutum ne kwatankwacin ku, amma dai inda nake da bambanci da ku, ni ana yi mana wahayi, ku ba.
kaga daga na an kure su, ba a taba jin wani wanda ya daga bai ce to shi ma haka nan ne. Kuma wa'anda ma suka daga suka ce haka nan, nan da nan aka gano ƙarye su. Ko an samu wanda sun yi ƙarhin hali irin su Musailimatul Kazzab, mun gane ko, da da'awa annabtaka da sauran wa'anda suka yi irin wannan ne, wanda har akwai mace ma wadda ita ma ta yi da'awa annabtaka. To amma nan da nan tauraruwar ta dushe, aka gano ƙarye su ta bayyana. Don haka kenan suka ce ba mu musun kamancece ne ya da ku, sai dai ba kamancece ne ya bi cikin komi, saboda fallahu yufaddilu bil in'am, wallahu yatafaddalu bil in'am. Allah yana yin falala da ni'ima al-khassa ke bantata alaman ya sha'u min ibadihi, akan wa'anda ya ga dama daga cikin bayan shi, ko akan wanda ya ga dama daga cikin bayan shi. Fa yastafihim rusulan, sai ya zaɓe su matsayin manzanni ilan nasi zuwa ga mutane. Wa ma yasihu lana an na'atiyakum bima talabtum min hujjatin illa min shi'atillah. Kenan shubha ta biyu da suka darkake, ai kare suka ce fa atuna bi sultanin mubin. Kenan kuma cewa ku da mu kawo muku hujja bayyananna, bayyiwa gare mu da mu zo muku da abin da kuke nema na daga hujja sai da son Allah. Kenan cikin wannan yake ƙara tabbatar da cewa tabbas Allah ne ya aiko su, domin inda su ne ai zuciya za ta ɗauka su yi zuciya su kawo abu, amma kasancewa sun mai da abin ga Allah, sun ce sai Allah ya zo. Kenan wannan ya tabbatar da Allah ya aiko su. Falaysa al-ityanu biha bi maqdurina, zowa da ita wannan hujja bai kasance ba cikin abin da muke iyawa. Balillahu wahdahu huwal qadiru, ba haka ba, Allah shi kadai shine mai iko ala zalika, akan haka. Wa ala Allahi wahdahu yatawakkalul mu'minuna bihi, ga Allah ne shi kadai wanda suka yi imani da shi suke dogara fi shu'unihim kulliha, cikin sha'anin su dukkanta. Kenan cikin komi da komi wanda duk ya imani da Allah, to ga Allah ne yake dogara, ya yarda Allah shi ke yi, Allah shi ke badawa, Allah shi ke hanawa, Allah shi ke ba da lahiya, Allah shi ke kawo rashin lahiya, shi kenan ya huta maka shi. To ga alama ka abin nan ko ka ce lokacin ku, to sai mu kwana nan. Abinda muka karanta daidai, alaikum salam. To kenan nan za mu kwana, abinda muka karanta daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladashi, in da muka yi da kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyara shi saboda gaba bukatocin mu duniya da lahira Allah ya biya mana. Arwa Allah subhanahu wa ta'ala wannan da mana Allah ya sa mata albarka, ya ba mu ruwa masu albarka, ya ƙara ba mu zama lahiya da kwantan kaliya cikin wannan ƙasa ta mu da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Marasa lahiyan mu na musulmi wanda ke gida ko likita, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lahiya. Masu lahiya Allah ya kara mana, wanda suka rigaye mu Allah subhanahu wa ta'ala ka ji gansu da gafara, sa aljanna ce makoma suka haska gabarinsu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ونسألك يا الله أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا يا رب العالمين. اللهم يسر لنا ولا تعسر علينا، اللهم اجعل لنا من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فانك تقضي ولا يقضى عليك، انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.